dila. Wai ina ka shiga. To, ya za yi? Muna nan mu ma muna nan muna ta fafa. Na zo zauna ne, na ga duk inda na zo. Ai wani ba ka je shi da gaba ɗaya. Ai wato yawa ya aka wallahi lahiya lau. Ai wato mutujiyar ta zo neman ka. Wallahi ta zo. Ai ta zo tana balbali. Maiya, na san halinta, ya aka yi. To, ta dai zo tana neman ka nace ta same ka a ɗaki. A'a, ya za a kai min haka kuma ta samu a ɗaki? Wannan wani irin gaskiya rahin mutunci da wallahi tafiya. Kaga ba ta nan za ka ba ta nan ta shiga. Au nan ta yi? Haka za ka koma ta inda ka fito. Wallahi. Ka sauka lafiya. To. Wallahi. To. A Safiyanu, ka ga rayuwa da kake ganin ta? Sai a hankali. Kuma bugu da ƙari ma. Ita rayuwa da kake gani, baka zana duniya makaranta ba? Makaranta. Da ko ka ba hankali. Ni in na samu dama a rayuwa, zan taimaki mutane da yawa. Ni ma zan taimake su. Haba. Allah wani. Kuma da ke na ce kaman bayan 200 kana ni? Ai ba ni. Dan iska. A ba damuwa ka riƙe, ba da. Ka riƙe canjin ba da. Yawa. Hello? Ina zuwa. Duk abin da ka gani ka ɗauke kanka kawai. Kawai ɗauke kai. Shi ne magana. Gani ne ka ba mai adadin sahu 1000. Yanzu banda abinka me 1000 dan na bashi. Kowa da kake gani me 1000 dan na bashi da za a gaban ka fa jiyau gano ne ba jiyau ba. Miliyan 2 na bugu dan na bayar wani abu ne. To tunda ka tafi da safen nan har yanzu ban karya. Talauci masifa ne. Ina jiran tsammani ban san ina zaman kila. Yanzu ba wannan ba ka yanke hukunci ne ko yaya ka yi shawara? To ina da kan tozon la'arafi. Ni dai kaga ban karya bane kuma har yanzu ga karfe bai ta to. Ni kaga abokinka ne ni in dai ba so kake in tozarta ba. Dakata, ni da kake gani na abin da yasa kuɗi na yake bunƙasa ko yaro ne ko almajiri na kan shi cikin yunwa ina taimakonsa don har makarantu nake ba da kuɗi a girka wa mutane abinci zan baka yanzu tun da kai abokina ne kuma ko makina ne ma zan bashi kuɗin in dai da gaske kake ai ka kyauta ina zuwa a kai wallahi ban san ma na tawo kuɗi fa tsarara ne nan da kake gani gaba ɗaya kuɗi ne daga daloli sai merori dan kai ka bai da ma kai a taba zan ai ka san kuɗi rahama ne ga wannan dai ka je ka ci abinci in ka gama shawarar ka koshi ka nutsu sai ka zo ina gida sai ka same ni nagode yawa baka da damu nagode lawandi yawa a kai ai ba damu nagode jama'a saboda wancan dan iskan yaron sai zan mai 200 aka maka kana ina Kai, bala direba. Babban direba. Ko mota ta ganka sai ta tsorata. Allah ya kiyaye mu kai. Na ji duk wannan kirarin naka na kowa. Abin da ya sa na fito ta nan wannan dama saboda kai ne kawai. Wajen ka zani. Me ya faru? Ina kuɗin ƴata na awara. Ai wajen ka zanci. Na ji daɗi ma da Allah sana hada kaina. To wace irin kuɗin awara kuma ban awan ka bala direba ana abin nan. Awara da ka ansa a hannunta ke da nawa? Ina kuɗin ta naira 250. Ai ita ta bani ma. Ita ta taranta mun ni ba ni nace ta bani ba. Ni ba ni na baka ba. Ina zaune ina tuyan aure na sai ka zo ka ce in baka ta 250. Sai na ce maka ina kuɗin sai ka ce ga 1000 sai na ce babu canji sai ka ce ba ni na baka sai ya ce bari in je in kawo ma. Kan me haka da ke wallahi. Kuma tun daga ranar ban ƙara ganin ka ba. Ya tabbata da ka gaya min ina kuɗin yata kawai gashi ka ɗauko ka bani mu kama gaban mu. To kuma dan bala direba dan kuma za a zo guri na a karɓi kuɗin aure sai a yabo mun dangi saboda Allah.
lokacin da ka je ka tsuguna a gaban nata kana ta zuba maka tana bada maka yaji duk ka manta da wannan sai yanzu ne zaka ce na ɗebo maka dangi gaskiya kaga yanzu na shigo garin nan kar ka sa haushin da yake cikin zuciyata da bacin ran da yake zuciyata in sauke maka shi gaskiya wallahi ba kuɗi a jikina ai ku duk inda za a samu kuɗin nan wallahi sai ka haushi na rantse ma da Allah ba zan bar nan wajen ba sai ka ba ta kuɗin awarar da ka je ka tsuguna a gaban ta kace to ka ba kuma ba haka ba to zan cire maka hula zan cire maka wannan yar sharar in tafi da su kuɗi zaka bani ai ba inda zaka kuɗi na zaka bani anan ka ba wa ƴata kuɗi ka ba wa ƴata kuɗin ta shikenan mun gama magana wannan ma ainihin hankali ne kai kaman karje kamar ka ku da za ku daga tattalin arzikin irin waɗannan ƙananan a sai kuma ku ne kuke kokarin karya su ka ba ta kuɗin ta kawai gashi aban 750 gashi na kar ka ƙara min dangwale to gashi na aban 750 lokacin da ka je ansa har sai kake ta bada maka yaji cikin kwanciyar hankali take mun kawai ni ya ba ni nace da bana ni da aban canji kawai nawa ne kudin sa 250 kudin ka 250 250 ne ko zaki abun nan 250 nan nawa ka bayar 1000 ne canjin ka naira 750 za a bani to kai ma ka biyo bashi kamar a bala dare ba kan mi haka da kaga wallahi ita kenan da ni wallahi kaga ita ki dan Allah na kowa yanda ta bi ka bashi kai ma ka biyo ta bashi ban da canji a yanzu a nan wajen in kana buƙatar kuɗin ka so gidana ka shi ba rago kuɗin ka a kan mi haka da kai gaskiya bala kan mi haka da kai wallahi ita kadai ce a jikina wallahi lokacin da ka je ka an shi bashin nata ita ba biyo ka ta yi ba kai ma yanzu ka biyo ta rai kuwa Allah ka kai ma haka dan Allah ni ku bani da wallahi ba ban da canji ne bayan da zan yi haƙuri za ka kai maka zo gida ka ansa ke muje kaga bala direba ya kira kai kuma haka bala na lillahi wa inna ilaihi raji'un wallahi ita kenan a jikina wallahi ni ba mun kama shi da kokawa dan babar uba ka zan ci wallahi bala kaga ba da yi magana ba nake jin wallahi nake jin ko da ai daga daji ya dawo nake jin ba ko sisi ma a cikin sa sai tare kuke mai gida yau madalla idan na samu labari wato ban tafiya ta sai kika hana yarinya sai da awar da take to da ta gaya maka cewa na hana ta sai da awarin ba ta gaya ka dalilin da yasa na hana ta ba kinga na san ba wani dalili babu wani dalili abin da ya riga ya faru kuma shi ne kika fake da shi kika hana ta zuwa ta yi sana'ar ta da wani faɗa da shi in gaya miki ki sani ni na ce a wannan sana'ar kuma wanda ya sai hana ta kuma ina so ki sani idan kina tunanin in kin hana ta sai da wannan auren kanki kika yi wa ni ba ni kika yi wa kin ji ko to mai gida saboda Allah neman da kake bai isa ka ciyar da gidanka ba ban sani ba kin ji ko ban sani ba sarkin baki ni zaki buɗe baki kina ga wannan magana neman da kake bai isa ya rike gidanka ba to ban sani ba tunda ke kike neman ba ne nake ki sani to na kirkiri wannan ko kuma na bada dama ne wannan yarinyan ta ranga sai da wannan awarar ba don komai ba saboda sa'ilin da ke yawan yi akan kuɗaɗen da nake turo miki wani sa'ilin zan yi lattin turo miki amma yan sana'a take za ta ringa dan taimaka muku wajen rufa muku asiri ko na turo ko ba turo ba shi ma yaron da ya shiga da yake nema ya janyo wannan matsala tsakanin da shi wallahi sai na je na ci mutuncinsa yanzu zan je in samu mahaifinsa in ja mai kunne in gargade shi kuma shi ma in ya sake muka sai ya gane kwari na da shi sai ya gane kuran samu abu domin ni ba mutum wasa sai ba da wannan ciki
Dan ana tambaya nake. To, Allah ya sa na sani. Maji daɗi. A nan unguwar? Eh. Kai! A nan unguwar? Eh. Ba dai a nan unguwar ba. Don kin gani nan? Ko kiyashi muka yi bako ba dan unguwar nan ba sai na san da zaman saboda tsaba tsegumi. Maji daɗin mata. Maji daɗin mata. Bana tunanin a nan unguwar ne. Saboda kamar yadda na gaya miki duk wani wakaje wakazo muna sani a unguwar nan mu ne 'yan sa ido a unguwar nan. Loko duk wani tsegumi da kallon matan aure duk mun iya shi. Ka ga fa watansa. Shi kenan kai waye ba zaura da jaka. Lawan dume kazuwa zaki ce. Kazuwa kuma? Ga jaraba sata san da iya karami. Ai kazuwa ce in ga miki tun daga nan har nan ɗin shi in ga miki. Ta ci karfin sa. Malam an yau kuwa shi ne? Zancen da nake gaya miki ko a littafi haka ne ikon Allah. Saboda haka wannan na san ɗakin gyatumarsa na san inda babansa yake aski babansa tsohon wanzami ya ma iya sai irin abun askin nan na zamani da irin wannan abun da haka mai kama a lokaci yake mutane aski mu je mutu ka kai na yanzu gidan baba shi ke so in kai shi ko kuma inda yake mu je mu dai ka an gama da ina da wani uzuri amma zan taimake ki mu je saboda haka idan kika shigo na kwarai kwa ai baya wuce nan ban ga takalmi a wata kai ki damu takalmi an ware su a wani ba ki ga gidan farko ba ban gan shi ba ko ya je an so kati ya dawo ba kar fa kare na mu ko daya shin yana shekara goma na baro gaban iyayen nan ko ba ai na san da haka saboda haka wannan ba zai zama abin da ba sannan ka kawo ni nan babu kowa ka ce min ya je karban kayan nan kake da ki shiga aka ce da ke gaddama tana kai mutum wuta to ba zan shiga ba to shiga sai zauna bakin kofa idan ya zo sai idan za ka raka ni wajen shi ka raka ni idan kuma ba za ka raka ni ba na kama hanya ta ne au in muke abin arziki in kawo ki ce min bai ba ina za mu je to ban ga mutum ba ka ce ya tafi siyo kati ne ka kawo ni shiga karki da ba zan shiga ba to shiga ki zauna ni ina bakin kofa ba zan zauna ba to me za a yi ban ki shiga ba dole sai mun je ka raka ni inda yake wajen mai katin za mu je mu sani sai mu dawo nan din kin fi gane hakan na fi gane kar fa daga can fa da nuna miki shi kuma ki zo ki gurza mu a'a mu je to wasa ya ƙare ƙaramin ƙwarai a gidan uwar ka ya ƙare ka kike cikin mutum mata a nan kake zuwa ka tare mata kai da kake so sanu inna lillahi ke kuma waye kaki har kika san gidana ban gaya miki zan neme ki ba sai da kika binciki inda ke house ina yake kika zo wannan wanda irin rayuwa ce ni ne nan da gaya mata duk kurajen da kai san da kana karami sai da na gaya mata ka gama borin kunyar nakan ka gama guje-gujen nakan da tsalle-tsallen nakan dalla ba wani borin kunya ke kin san kokarin da nake akan ki akan samo miki alazin da zai wuf da ke duk alazin da kai masa hotonki sai ya ce ba irin kayan nan yake bukata ba saboda yanayin yadda kike da ka takar ka faɗa min magana da kuɗi na ka tara mata kuna ta bishasha kuna shayen ku kuna sai shaƙe wa wuya suke
maji daɗin mata wannan fa. Kin Allah daga ta. Kin shiru yan zambarke ko yan sakara. Gane ba. Wai har gari ma kake da kowa. Kai kuma in na sake jin bakin ka Allah zan batar ma. Allah ka bar ni in kashe wutar da take gabana. Ina Kai da abokin naku a shirin hannun ku ɗaya. Wato kina nufin cewa wannan gaya sai da yayi wani abu da ke tukunne ka ki waje na. A shirin ka san abin da Na'am? Hey abokina, ishe kana son harkar. Kai ma ke ne. Ba ni fa kaga na dai fara dauko hanyar Kaga sai kuma wani abu ya zo giftawa aka kira ni aure hankali na yi can. Kar kai mun barbaran baki. Na bi ka duniyanci billahi lazi dan iska ne ni kwararre har authentic certificate ne da ni ya kai awali ya kai 80 da dai mun ne muka na ba na uban ka ba dai mun ai ba kai ka siya mun ba dai mun yanzu wayannan sai sha lemukan har ya ishe su ya musu karo ni da nake jima ban sha ba saboda na dau lemon da guzuri na da wanda zan sha na dauka shine kuma zaka ce wai wannan ai sai ka zama mun da mutunci a gaban su ka san Allah na rantsi da Allah zan sa yaran nan su laka dama uban duka Allah ɗaki za su shigar da kai su laka dama in ba ka rubi ba Allah wannan da su iya duka na waɗannan da kake gani ba karamar yan iskan mutane ba Allah ita kai ta wahala duka za su yi maka ba wannan bai ka bani tuku ba kai to bari in gaya maka ma ke ta ya kushe ki nan ko uku ne kaga zaɓi biyu zan baka ko su yi maka ɗan karan duka su naɗe ka su kai ka can ko kuma harkar nan ka shigo ta sosai ba ka dinga raba kana munafunta ba mana ai munafuntan mu kai to zan shiga na wata 3 zan yi a wajera ko za ka yi wasira tini la ilaha illallah kai me guri ki zauna ni yanzu mai gidanki ne ni ba abokin mai gidanki ne guri ki zauna ko in harbar da ke kuma dakata ke kuma za ki tafi ne gidan ubanki ko kuma za ki zauna a nan da ya samu kana nan ina nan yawa amma abokina zan yi tambaya kuma wannan da take na yi kamar roka a ina ka samu ta ai kai ma da sannan wannan abun da ka sha da sannan za ka ga kana na yin kai ma za ka ji ka a wata duniya ana yi maka wani irin kiɗa na ga mutane suna yawo kamar hana ai ka riga ka sha shi wannan da na sha kenan kwarai da gaske to yawa an zuba ne ko ana ne zuba na zo an zuba kwarai da gaske to baka fara jin wasu abubuwa almasu ɗaya akan ka suna an na ji wando na zuba a yanzu abin ya fara rigin ke ai shine ne kamar daɗin ya fara zuwa kamar akwai ban aiki ka je nake gaya ma ina zuwa wando na ne kamar ba biyar je ka Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wala? Garba dan gambara. Garba dan gambara. Ni Bala Buzuzu. Garba dan gambara. Ka kira da sunan da ka san shi da Bala Buzuzu. Ka san Malam Bala Buzuzu. Garba dan mota. Yawwa, masha Allah. Garba dan gambara. Ne ina jin. Na zo gunka ne. Za ka yi mamaki wanda ya zo maka. Ka ga mata zuwa maka haka. Amma wannan karan na zo maka haka. To ka san ko akwai dalili. Garba gambara. Ka ja kunnan ɗanka. Ka san waye ni kuma na san waye kai. Kuma ka san waye ni a cikin wannan garin. Ɗanka yana nema shi kira maka kuma ruwan da in ya tashi ya karfi a cikin wannan karkarar tamu ba zai mana daɗi ba gabaki daya. Ko ƙwarai kuwa ya sami yata yana nema ya ci zarafinta ya mata wulaƙanci yana nema ya keta haddinta ma gabaki daya a iya ma zurfinta yanda ne da kallon da ni yana nema ya mata fa'idi ne. Ina Bala ina Bala Buzuzu ina jin ga garba kana ji na ka san dai ni ba zan tura ɗana ya je wa yarka rashin mutunci ba na san ba za ka tura ɗan kai rashin mutunci ba amma ba mamaki ai hali yayyo to amma in akwai yiwuwar canjawa kai za ka canja shi da ba ta shafe ka ba za ka zo ka gaya min ba idan yaron na ya shimfiɗa rashin mutunci ni dai na san a gabana ya nemi ladabi kuma babu wanda ya taɓa zuwa ya gaya min cewar ba na kirki ba ne amma yanzu sai da ta shafe ka kamo kake faɗa mu amma in Allah da kai haƙuri ni a gaba na yi kuma na gani ai ya wuce a gaban ka tunda yar ka yi wa amma kai haƙuri zan ɗau mataki mai ƙwari a kansa lalle na yadda malam Bala gambara ka sako na ɗauka za ka ɗau zafi ne kamar yadda kake a da sai mu tuna baya
to amma tun da yanzu ka zo da hanyar nasiha na ayi haƙuri zan canje ba to ai duk mun girma ka girma na girma ka ajiye na aji ne ma suke tayar min da su baya mutum baya da kuma tun da bayan nan ba a yi ya kuma na bada to ai haƙuri shi ke ka dai ja mutum wannan shi ne magana an gama sai an barka jima. da